idan mu mishi salati sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wata nasara ta rayuwa in kana so ka same ta wato sai ka yi wa annabi salati. Dan tikat yan maza na agali na kumanda na kumanda na kumanda gwarzo mai yanke. To salamu alaikum. Kakin mu fara ina so mu yi ma shugaban halitta fiyayyen halitta duka baki ɗan mu mishi salati sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wata nasara ta rayuwa in kana so ka same ta wato sai ka yi wa annabi salati, sai ka kawo annabi da hannu biyu da yaƙini da zuciya. Haka ne ko? Wato tushen nasarar rayuwa kenan ka rungumi annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ventikat masu farin jini, ventikat waɗanda suka haɗu na kumandan noma salai na agali a yi wa annabi salati 11. Shugaban mawakan sojojin kasar Nijar kenan artist militar Mamman Sani mai goshi, a duk inda za ku gan shi duk lamarinsa yana saka annabin rahama shugaban halitta ta yan halitta lokacin da zai gabatar da wata matacciyar wakar da yi ma zero venticata na kwamfani a gada gidan maza. To wallahi sai kun ci nasara bisa ga magauta. Masha Allah. Abin da ya kamata ya shiga zukatanku tun yanzu, ku matasa ne, matasan sojawa waɗanda suka hito jiya kuka kare, jiya aka yi bikinku aka zana muku suna, kun kare formation, yanzu kun zama soja cikakki sai zuwa sama gidan nan. Ko yanzu aka ce kuna shirye Allah a kama annabi Muhammadu insha Allah za ku nasara masa karewa. Masha Allah. Mun yi sandar a runguza mun ida, yanzu turkin ku ne yan maza na agali. Yan maza na agali. Ko haɗu wato mazaje suka yi an kadire ku alhamdulillah. Masha Allah. Yan maza yan maza ku ne na Ministry of Defense General yan maza na General Sadiku Modi, yan maza na General Sadiku Modi, Ministan mu na Defense, ku ne na Ministan mu na Defense, ku ne na shugaban rundunar sojojin Nijar gaba ɗaya General Sallau Barmu, yan maza na General Sallau Barmu, yan maza na General Sallau Barmu, Masha Allah, yan maza na Kodar Major Mamman Sani Ciao, Masha Allah, kai kun yi sai zuwa wurin yaƙi. Moral. Allah ya biya. Moral dai. Kun biya mu. Wato gaba ɗaya kankat ku ne 'yan maza na General Dekwartar me shugaban ƙasar Nijar baki ɗaya, General Abdurrahman Chani. Ku yi kuwa General Abdurrahman Chani ya ga kuki. Shugaban mawaƙin sojojin ƙasar Nijar IAS militar Mamman Sani da ke
ta sababbin fitowa.